Na yi alkawarin zan kawo muku yadda ta gudana yayin wannan taron. Wannan wasu daga cikin sanatoci kenan na majalisa a yayin zaman majalisa da aka gudanar, har da irin tattauna tsurkun nan na majalisa kan wani motion. Ku taya ni gani wannan jami'in tsaron bacci yake ko idonsa ya rufe. Wannan su ne graduated students na Junior Secondary School of Miya International School da ke jihar Kano. Ɗalibai ne da suka karantu ƙwarai, sun samu gogewa fiye da tunani. Za ka yi tunanin 'yan jami'a ne idan ba zama kai da su suka shaida ma cewar 'yan secondary school ba. Dukansu ɗalibai maza da mata kenan daga Miya International School waɗanda suka yi nasara, domin duk wanda ya tsinci kansa a wannan makarantar a taya shi murna, automatically ya yi nasara. Waɗannan ɗaliban ba dai a cewa komai, sai kun zauna ga ku ga su za ku tabbatar da abin da ake faɗa na irin ilimin da suka samu a wannan makaranta as a Junior Secondary School graduated student. Ita ma wannan ɗaya ce daga cikin ɗaliban da ta jagoranci gabatar da talk show a wurin. Bari ku ji abin da ta ce. My name is Zainab Aminu. I'm your favorite host of this amazing talk show program. The title is Educational Journey and Career Choice. With me here is Nafisa Zahraddin Dauda Abubakar Aminu, our dear director of MIA International School, Hajiya Kaulat Idris Abubakar Bebeji, and our dear parents. You are welcome to the show. Ita kuma nata interest ɗin kenan kan abin da ya shafi aikinmu na 'yan jarida, gashi ma tana jagorantar talk show so amazing tare da director ta makaranta. Wannan kuma ɗalibai ne wanda suka yi graduation na sauka alkur'ani sauka tartilan. Tabarakallah, masha Allah, at-takbir, Allahu akbar. Waɗannan ɗalibai kar ku yi la'akari da ƙarancin shekarunsu, sai idan kuna wurin nan za ku tabbatar sun samu ilimi, sun kuma samu karatu na alkur'ani sauka tartilan a wannan guri. Kamar yadda kuke gani, manyan mutane ne ma suke mika musu alkur'aninsu da kuma allon sauka. Su ma waɗannan primary school graduating students ne na Miya International School da ke jihar Kano. Kai, wannan taro ya ɗau hankali, ya ƙayatar, ya kuma ba da sha'awa. Waɗannan ɗaliban kuna kallon fuskokinsu cikin farin ciki, ɗaliban primary ne fa, amma alhamdulillah sun yi karatu, sun ƙoshi da shi, masha Allah, sun yi graduation. Ina ganin kai tsaye baya ga wannan, matsallaka wannan ɓangaren. Kun gane wannan jami'in tsaron da ne muku magana? To an fara shirin zaman majalisa kenan, yana ɗauke da sandar girma ta majalisa da ya kai ya ajiye a wannan guri, a kuma daidai wannan gaba da za a yi zaman majalisar. Ku biyo mu don ganin yadda aka fafata a wannan majalisa a tsakanin sanatoci da kuma motion irin wanda aka kai kafin nan. Today Nigeria cries for help. Families cannot sleep because of insecurity. Parents cannot feed their children because of economic hardship. Businesses are collapsing because there is no electricity. Today, this Senate must speak with honesty and courage. Na san dai kun lura da shigowar shugaban majalisa kamar yadda kuke gani. Wannan yaran ko su wane iyayensa su gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, domin ya azurta su da future Senate President insha Allah. Yanda yake bayani da yanda yake presenting kansa as a Senate President na Republic of Miya International School. Kamar yadda kuke gani, ana ci gaba da zaman majalisa bayan dukkanin gabatarwa da shimfiɗa da kuma buɗe majalisa da aka yi. Za a kai ga wato fara baiwa 'yan majalisar damar gabatar da motions da suke ɗauke da shi daban-daban daga dukkanin ɓangarorin wannan Republic na Miya International School. Is the motion seconded? Aye! The ayes have it. Senator Muhammad Sani from North Central. Mr. Senate President, distinguished Senate, my name is Senator Muhammad Sani Daga, representing the North Central. The land that fit Nigeria now filled with conflicts. Farmers and miners fight daily. Communities all over against each other. Because of this crisis, continues right across the country. Please consultant our communities. We demand that Mr. Senate President, distinguished senators, my name is Senator Muhammad Kamil, representing young person. Our people are living in fear. Bandits attack villagers at night. Farmers abandon their farm.
Children are enough for food. Tell me, how can a nation grow when its people can live peacefully? We need stronger security. We need jobs for our youth. We need action, not promises. I hereby move that this distinguished Senate to consider and adopt the motion as presented. I urge my distinguished colleagues to support this. Wannan fa duka na san tunaninku ya tafi wani wuri ko? Ɗalibai ne na wannan makaranta ta Miya International School da ke jihar Kano, MIA. Kada ku je da nisa. Wannan makaranta ce da take da section daban-daban tun daga pre-nursery da nursery da primary school haɗi da secondary school. Za ka iya kai 'ya'yanka tun daga scratch to zuwa inda ake bukata da amincin Ubangiji. Makaranta ce da suka shirya irin shirin da ba kowace makaranta ce take da irin wannan shiri ba, don kula da walwalar 'ya'yanku da ba su kula da kuma ba su ilimi haɗi da tarbiyya. Wannan taro da ya gudana duka an yi shi ne a ranar 4 ga watan August ɗin nan na shekarar 2026, wato 4 ga wannan wata na Agusta. Idan yaranka ba su yi karatu a wannan makaranta ta Miya International School ba, to tabbas an bar su a baya sun kuma rasa wani abu. Kamar shirin zaman majalisar nan, ba iya speech na Turanci da yaran suka yi ko kuma confidence na iya presenting a gaban ɗaruruwan al'umma ba. Hatta saƙon da yake ɗauke cikin kalaman waɗannan ɗalibai, saƙo ne na masu hankali mai muhimmanci. Ya za ka ji a ranka idan a ce ɗanka ne ya iya wannan presenting da iya hakaito da bayyana wani al'amari da ake ganin babba ne mai hankali kawai zai iya irin wannan a ƙasarsa ko kuma a wajen ƙasarsa. Wannan abin farin ciki ne ba ɗan ƙanƙane ba. Nan ma wata nishaɗantarwa ce da aka yi cikin wata shiga ta al'adar wani yare, wato in kana wannan wurin fa ko ka gaji sai ka ji baka gaji ba, sabida gudun kar ma ka bar gurin wani abu sabo ya faru wanda zai baka nishaɗi ko ya ƙawatar da kai a wannan guri. Duka dai ƙarƙashin Miya International School da ke jihar Kano, MIA. Ku garzaya domin kai 'ya'yanku wannan makaranta domin ta daban ce a cikin jerin makarantu. Tana nan a jihar Kano. Kuna iya lalubar su a shafukansu na sada zumunta ko ta nambobin wayoyin da ke ƙasan wannan faifan bidiyon ko kuma ta adireshinsu da ke Bawa Road a jihar Kano. Ni kuma sunana Fahad Kabir Maitata.